gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah nake maka injiniya ga tsarrabata, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Ya wahidin Rabbu Allah mai baiwa kowa abinci, mai baiwa kura a daji in ta samu bata kawaici. Kowa da nashi lissafin ni waka ce na yazanci, asa dan gombe ba ni kiɗa ne waka ta Hausa. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Injiniya mai halacci mai kyauta ga san mutane, baya fushi da kowa domin shi mai nasara ne. Injiniya Nasiru waka ce na yi ma bude kunne, ka ji baituka na girma da na yi ma ban yi kuskure ba. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Al'ummar dukkanat sun kan yi yabo da halin ka baba, har makon ji sun ce zaɓe na gaba kai za su zaba. Dan kayi musu sun shaida halin kirki na ka babba, baban Anas a gaishe ga gwanin al'umma ne da gaske. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Tafiyar taka alkhairi ce mun shaida ba da wai ba, kowa ya ce za ya ja da gwani na ai ba zai iya ba. Mai fitina da shi Nasiru ai ba zai yi nasara ba, in za ka fara takun saka ka tina ya san ina nan. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Nasiru haske na al'umma kauye gari sun yabawa, dan kayi musu kai kare tabbas na ji sun yabawa. Mai taimako na al'umma ni halinka nake yabawa, al'ummar dukkanar suka ce baban Anas sun yabawa. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Barka da sallaci ni yau ma wakar ka bana gazawa, Nasiru zaɓin talakawa komai na su kai kulawa, har na tuma suna cewa zuciyar su kayo shigewa. Nasiru masu alkhairi halin kirki ne ka gada. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Dattijo masu dattako Nasiru walla baka da tamka, al'ummar dukkanat na ta yabon hali ba kamar ka. Ni ma ko kun gana shaida har waka ta yau na doka. Nasiru masu alkhairi halin kirki ba da waiwa. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Ai muje baba, dattijo mai girma, Alhaji Inuwa ɗan Yahaya zaki mazan fama, dan maja mai talakawa, muje garkuwan talakawa kai gaba mu muna bayan Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Ina manasin Daniel Jatau na gaida ka, zakin kwarai dan zaki na mu hamshaki ne. Manasin Daniel Jatau deputy mai alkhairi, haya lalle da kai muke alfahari. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Yakubu ne na duku baiti na yi yau ban gaza ba, mamar shatuki ta kasannu a daidai baitin kinayo. Da uwa kike ta alkhairi mai kima da babu kamar ki, al'ummar duk na fada sun shaida halina kiyayi. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Hafi sallah muke maka injiniya ga tsarrabar mu, mai gaskiya da alkhairi injiniya
ka sa a gaba sai ka cimmar zaki na gaske. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Happy sallah muke maka injiniya ga tsarabar mu. Mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Yakubu ne dai gani da tambura na kuna dokawa. Mutum Adam mu garkuwa gare ni gun oganawa. Aminu Idi na ka tamburan Allah ban fasawa. Yakubu ne dai na kuna duk tamburan nayi da gaske. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Happy sallah muke maka injiniya ga tsarabar mu. Mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Ina kake babban fiye Muhammad Toro mallala tamburan ka ne ban fasa ba. Mu gaida garkuwan talakawa Aligero aminin mai gida jinjina ka nakewa. Ina chairmans of what parties namu na gaida ku. Ina so giji wurtale what ina jinjinar ka da gaske. Waje sarkin dawaki Hashidu what ina gaida ka. Alhaji da mana lafiya dale what na yi yo gaida ka. Bala sabo malala na zo ne jinjinar ban fasa ba. Suleiman duk yele na zo ne what ina yin gaida ka. Usman wala ma jama'ar what na zo ne in gaida ka. Ina kuke ne SA na oga ina gaida ku. A gaida SA ba bai bula ma jinjinar ban fasa ba. SA ba kura sambori jinjinar ban fasa ba. Ina PA abba mai tukwane ina gaida ka. Mu gaida malam Julde Hashidu na mu aifi ne. Ina PA Usman sarkin noma na zo gaida ka. Mu gaida PA Gambo bula ma jinjinar nayi da gaske. Mu gaida kankat PA kuwa namu hambali Muhammad Dokoro kaga babban PA. Ina Saminu Abubakar Dokoro in gaida ka. Alhaji Dalladi kai gamari mallala nawa da gaske. Ina Alhaji da mana zaunarin zinar ban fasa ba. Umar Waziri gadun layin namu na nan tare. Ina Alhaji Adamu na kakatin jinar ka nake. Ina Alhaji Yauta ma ya lami da lama da gaske. Ina Malam Inusa Dokoro jinjinar ka nake. Baba yo bula mai na yabon ka ni ban fasa ba. Balele Hashidu kai ma dole in yaba maka da gaske. Sani Espa wani Hashidu na mu tafiyar namu a tare. Ina Juji babari lafiya na gaida ka. Malam Sabo Hashidu jinjinar ban fasa ba. Alhaji da mana Sardauna hakimin jamarin mu. SK na gwamna kake na zo ni tamburan ban fasa ba. Yakubu ne na duk da tamburan naku ban daina ba. Hayya kai ka je mu tamburan na dogawa gare ka zakin talakawa. Mun gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Happy sallah muke maka injiniya ga tsarabar mu. Mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Na gaida injiniya Nasiru Allah ya kara girma. Happy sallah nake maka injiniya ga tsarabata. Mai gaskiya da alkhairi injiniya zaki gaban kura. Mun gaida